danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Shi ya ce zai koya min aiki ga yanda yake da karba amma ga abin da ya karba waje na, amma abinci dai dinga zuwa gida ina ci. Idan aka tashi break kakan kama ya kaje gidan ku ne kaje ka ci abinci? Ina zuwa gidan mu in ci abinci sai in dawo wajen aiki. To wani lokaci ya kake samu kaje ka dauki baro da zaka samu har kaje ka biya shi kuɗi? Lokacin da nake samu a lokacin da in babana ya tafi kasuwa, yana tafiya kasuwa kamar karfe 10, ni kuma lokacin sai in tafi, shi kuma baya dawowa sai shi da yayin dawo kamar karfe 5 ko 4. In ya fita ya bi ganna a gida, in ya dawo sai ganna a gida. Sani ba. Bai sani ba. To mama ka fa? Mama na ma bata sani ba, amma lokacin da na hada kudi ne ce mama na gashi abin da yasa nayi wannan abin, amma na hada kudin nan ga abin da nake so yi, tace to shikenan Allah ya rufa asiri. To bayan haka da ka iya a can ka fara ko kuma ka shigo Kaduna ne ko ka zo ka ce bari ka dawo garin ka zo ka ci gaba? A Kaduna na fara, kuma na koya ma yara da yawa a Kaduna, sun kai mutum 5. To wannan shago da ka bude ya aka yi ka same ta? Lokacin da na samu wannan shagon naga wajen temporary ne, na tambaya aka bani, na sa kwano da a wajen, ina biyan kuɗi naira 6,000 nake biya duk shekara. Ina biyan kuɗi ina aiki, ina biyan kuɗi ina aiki. A lokacin da wajen ya fara bunkasa har na haɗu da barayi suka zo suka fasa min shago. Suka zo suka fasa min shago, da suka fasa min shago, lokacin da suka fasa min shago Allah ya ɗaura rayuwar babana. Sai abokin babana ya taimaka min, ni ma na haɗa da kuɗi wajen na sa wannan kwantena.